Gaskiya dan shayo ba shi da hankali. Kai akan ƴan faraje sha fiya. Fiya. Eh mana fiya da ka sani fiya. Dan shayo akan mace sha fiya ƴan fara. Wanda kana sha fa ka tafi lahira. He mutuwa fa kafin a tsallaka da kai titi ka jefa. Ka gani yanzu da budurwa ai gale ka ba wani biredi dan 200 in ci in koshi in yi dini ni in shiga daki in yi bacci. Ka san Allah ya ci ga sara ba zan iya sha akan mace ba. A ja magana yin ana ka janyo ta ne. Me haka ba dai kai halin ba kai dai ba za ka taba canzawa ba. Ka da Allah kun dame ni kun san me yake damuna soyayya ce. Ni fa kun ga Maiduguri zani. Maiduguri? To kai kuma me zai kai ka Maiduguri? Soyayya ce za ta kai. Kai a ja magana. Na san ka na san wane ne kai ba dai soyayya ba. Kawai dai ka gaya min gaskiya. Kai ba za ka gane ba. Babanta akwai ƴan canji. Mutanen mu ne kenan. Kai. Wallahi ba kuɗi ba. Ko me za su bayar rai ɗaya ne fa. A nema random yake ne da faɗa a can. Kun gani yanzu sai wata rana tun da babu abokin tafiya a cikin. Me haka ina za ka je? Gida za ni kun san yanzu dumame yayi London. Ka ton da kacin cokali. Kuna nan zan kawo muku a zaune. Kai na ne ai. A ɗora kakile da yajin daddawa. Me wala jira ni. Yayyan kai ka ce ka ji harka. Wa yake harka? Goga na san ba dole fara da delo shi. Dole in yi bulbul dai na ja zan koma. Kai gaba ne duk wannan kudin kan da duk siyasar da. Me ya faru? Kashe take cewa. A sai kira ne. Kashe fa take cewa. Ka sake kira dai har ka sa gumi ya fara zubo mun. Har yanzu aboki fa a kashe. Ka sake kira dai.